hadari sa gabanka inda ka dosa, bangon sukari kowa ya jingina sai ya lasa. Damana uwar albarka, tarnaƙi hana tafiyar azzalumai, sarari mai ƙara gudun doki, hasken farin wata tafin hannu baya kare ka. Umar kenan, sai sambatu kake kana ta zuba, me kake so ne ka gaya wa duniya? Gwanina, gwaninka, gwaninki, gwanin duk wani mai niyan alkhairi a cikin jihar nan tamu ta Nasarawa. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, injiniya SULE. Mai zama na nan zaune mai maɗi ya je jalla. SULE gwamna mai faɗa da cikawa. Dama ai na san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta koki ba. Idan haka ne kuwa sai ku biyo ni, ku bani aron hankalinku domin mu shigo cikin gundarin shirin. Yanzu misali, mu ɗauko jihohin Arewa, mu ɗauko jihar Nasarawa. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, injiniya SULE ya ba mu tallafi da ya bayar a fannoni da dama. Mu ɗauko ɓangaren kiwon lafiya. A ɓangaren lafiya, mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya yi muna ayyuka da dama. Ya Allah roƙon da zan yi ninka salati, gun manzo na Rasulu ba. Ɓangaren lafiya kenan, sai mu dawo ɓangaren ilimi. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya yi gagarumin aiki tukuru a ɓangaren ilimi. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, kaf ƙananan hukumomin da ke faɗin jihar nan babu inda mai girma gwamna bai gina makaranta ba. Sannan kuma ya bayar da babura ga kowane malami domin su dinga zuwa makaranta a kan lokaci, sannan kuma domin zirga-zirgarsu na yau da kullum. Wannan kenan. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya bi kowace tsangaya da ke faɗin jihar nan inda ake karatun allo, ya inganta wannan tsarin. A gwamna kowa ya bi, a zo a guda makiya idan ba tsoro ba. Gwamna barkan ka da sharu. Kaɗan kenan daga cikin ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Nasarawa, injiniya SULE ya yi muna. Idan kuka biyo mu gaba a cikin shirin, za mu kawo muku wasu ci gaba wanda mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya yi muna, wanda lokaci bai ba mu damar mu zayyana muku su ba. Wannan saƙo ne daga ciyaman mai kunu, wato ciyaman party APC Umu Achawad Total Local Government, tare da haɗin gwiwar Hajiya Kumajo, wato women leader Umu Achawad Total Local Government. Kun sani dambe zai wuya idan ba shago, lokaci ne ya yi wajibi mu duba agogo. Ciyaman mai kunnu gwamna bai rena ma ba. Gwamna barkan ka da sharu. Mai zama na nan zaune mai maɗi ya je talla.